Barka da zuwa Arewa Plus. Mr. Popo2 ya saki bidiyon jaruma Safara'u Sarara. To masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Barkanku da sake kasancewa a Arewa Plus. Idan har yau ka fara shiga gidan TV namu, sai ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigo a gidan TV nan namu ne, ka danna mana like, sannan kai mana comment domin mu ji menene ra'ayinka dangane da bidiyon nan. To mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan ita ce jaruma Safara'u, jaruma a masana'antar Kannywood, wadda take ikirarin cewa ta yi ritaya, yanzu ta bar Kannywood, ta bar yin fim, ta koma yin waka. Hakan ya sa ta koma wurin mai gidanta Mr. Popo2. Sai dai kuma wani ɗan saɓani ya ratsa tsakaninsu, wanda wasu daga cikin magoya bayansa suke ganin hakan kamar ba daidai ba ne. Har wasu suke ikirarin cewa Mr. Popo2 shine ya fara sakin bidiyon Safara'u, jarumar shirin kwana 90 tsirara, wanda hakan ya ja mata tsana daga cikin mutanen Kannywood. Har hakan ya jawo suka yi fushi da ita, suka ce sun daina sata a cikin fina-finansu. Hakan ne ya sa Safara'u ta bar fim, ta ce ta daina fim gabaki daya, ta dawo waka. Sai dai kuma duk da hakan da ta yi bai yi mata rana ba, tunda Mr. Popo2 a cewar mutane shi ya saki bidiyon ta Sarara. Sai dai Mr. Popo2 ya je shafinsa na Twitter ya faɗa, ya ce shi fa ba shi ya saki bidiyon Safara'u Sarara ba, domin yana kallon Safara'u kamar abokiyar aikinsa kuma sannan kanwarsa, don haka ba zai taɓa yin wani abu wanda zai cutar da ita ba. Sai dai ita ma Safara'u ta je ta ba wa Popo2 har gida haƙuri, ta ce insha Allah haka ba ta ƙara faruwa ba, domin ta gane shi mai santa ne, kuma sannan za ta ringa mai biyayya kamar yadda suka soma, domin ba ta so abin da zai gifta a tsakaninsa ba da har zai sa a mata dariya. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.